Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ga ci gaban labarin matashiya. Bayan kwana hudu da Ali yayi a Kano, sauran shi kwana uku ya bar Kano ya koma Abuja, amma shi dai hankalinsa na kan matan nan. Ko dai matar aure ce suka samu matsala da mijinta kan ya fito, amma kuma kamar matan aure ce wallahi, kar na je matan aure ce fa. Shi dai Ali yana ta tunani da ba kai ba gindi. Ya tashi ya shirya don yau Juma'a ne, ya sa manyan kayansa har da malum-malum ya yi kyau sosai, wallahi san kowa kin wanda ya rasa. Shi kansa ya san ya haɗu wallahi, sai wani kallon kansa yake a cikin full-length mirror, har ya ɗau wayarsa ya ɗauki hoton ya tura wa ƙanwarsa Hanifa da kuma mami. Rafla ɗin da Hanifa ta yi mai ne ya sa shi wani ɗan murmushi, su yaya Aliyu kenan. An dace kenan a turo mana picture ɗinta ita ma. Ya yi dariya na fita ya wuce moto abinsa suka wuce sallar Friday. A hanyar dawowa ya tsaya a Bristol domin cin abinci. Ya sauka ya je ya zauna aka kawo mai abincinsa har ya fara ci kawai yana daga kansa, sai ya ga wannan matar da dai yake tunaninta. Abun yana bashi mamaki har tana cin abinci amma kuma hawaye yana zuba a idanta. Shi baya son ya ga mace na kuka a rayuwarsa. Hankalinsa ya mugun tashi har ya kasa cin abinci da ke gabansa. Kai ku tafi, idan na gama zan neme ku, ku jira ni a waje, ya kori securities ɗin. Yana tunanin ta ina zai fara yi mata magana. Can dai kawai ya tashi ya yi inda take a zaune. Ita kuma da ta ji mutum a tsaye a gefenta, sai ta goge hawayenta. Shi kuma Ali ya nemi waje ya zauna a gefenta. Ya ce, Assalamu alaikum. Ita dai bata ce mai komai ba, ta yi shuru. Amma da ta tuna sallama ya yi, sai ta ansa mai, Wa alaikum salam. Ya ce mata, Hi, are you okay? Me yake damunki? Kin zauna tun ɗazu kin yi shuru, kina hawaye. Ita dai bata ce mai komai ba, kawai ta yi shuru. Don Allah ki faɗa mun, ba na son na ga mace na kuka. Yana faɗan haka ta ƙara fashewa da kuka har da majina. Ali dai ya ji tsoro har da ɗan jan baya. Don Allah ki haƙuri ki faɗa min, ni ba cutarki zan yi ba. Ina ba sai yarinyanka ta tashi ta fara ihu tana wa Aliyu jaraba ba? Dama ku maza ai haka kuke, sai kun cuci mutum sai ku zo kuna ba shi haƙuri. Wallahi idan baka bar gefe na ba sai nai maka wulaƙanci. Mutanen wurin duk ido a kansu, har da masu zuwa ba ta haƙuri. Shi dai bai ce komai ba saboda bai ga laifinta ba. Security ɗaya ya leƙo don ya ga ko Ali ya gama. Kawai ya ga matar nan ta ɗau lemon da take sha ta watsa wa Aliyu a jikinsa. Shi kuma da ya ga haka kawai ya kira sauran security ɗin suka zo za su fara yi wa matar nan ihu. Aliyu ya tsayar da su, kar ku ce mata komai, ku bar ta. Ɗayan security ɗin dai bai ji ba, sai cewa ya yi, ke mahaukaciya ce, what you are very stupid, how dare you insult a woman, didn't I tell you to shut up, I'm sorry sir. Idan na sake ji ka zagi mace wallahi a bakin aikinka. Who the hell are you to insult a woman? I'm asking you, kai ba mace bace ta haife ka? You don't value woman right? Mamanka ba mace bace, ba ita ta haife ka ba? Irin ku ne kuke sa mata suna zatan ba mu da kirki. To wallahi this is the first and the last time. Ali ya faɗa muryar shi na rawa, idon shi ya cika da hawaye. Kawai ya wuce moto, ita kuma da jin haka duk jikinta ya yi sanyi. Ni da na naɗa jin tausayin maza, ya aka yi har nake jin wani iri akan wani namiji? Kuma ta ci gaba da faɗa ma kanta, sai dai bata yi girman kai ba, ta tashi ta yi wajen motan shi. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi bana cikin hayyaci na ne, ka yafe ni. A karki damu, laifi na ne ai, tunda har saboda ni ne wani ya zage ki, ni ne zan baki haƙuri ai. I am sorry, ya faɗa mata, sannan suka ja moto suka wuce. Ku biyo mu a ci gaban labarin, wace ce wannan matar wai, me yake damunta? Madu a next chapter. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.